محمد نفاتي الماء أغلق على خاتم الماء سبقنا سرنا كبلا قبل هادي إلى صراطك المستقيم على آلي حق قدري ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صفاني وقتي والحبيب يخصص فإني محبوب لطه مخصص مراد لحمل السر من قبل نشأتي مراد لحمل السر من قبل نشأتي مرب لكل العارفين ومخلص وإن دهش الأقطاب يوما بمشهد رعوني وانقادوا إلي وأخلصوا رأيت رسول الله نص بأنني سفير له في الكائنات مخلص عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب سموا وتخصصوا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فاجعل فؤادك سخري ولا تدر كباني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا تشفي لكل شكوى وتبدي هذا الأمان بجاه خير المرايا وجاه شيخ تجاني فاز منها كتب بالكرامات
البريات الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني حسبي به وبطاها حسبي بشيخ التجاني يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطف لنا بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطف لنا بنظرة أنال بها وطري الحمد لله من أبودي مع الله الله يعنونا من أولنا الرانامي البركة تفرقوا حدرا من شيخ النمو خاصة بابمو شيخمو مالمو الشيخ بدماسي أكا بابم مالمو الشيخ إسماعيل ga babban shehunmu kuma Sheikh Hamad ga babban malaminmu wanda ba mu tarihin haifuwar manzon Allah Sheikh Tijani ga babban masoyina habibina Sheikh Muhammad Nuruddin na Takuradi ga babban shehu na kuma malamina Sheikh Muhammad Al-Muntaka wanda ubansa shugabani a cikin wannan tafiya wanda ya bar duniya wani kwanakin baya na rukan jama'a mu karanta mai fatiha daya kul huwallahu guma sha daya ayatul kursi guma salatul fatihi guma Allah kai ladan zuwa gare shi abinda muka karanta Allah kai ladan gare shi bazan manta da babban malaminmu malam Alhaji wanda ya zama sababiyan zuwan mu wannan gari mai albarka da shi da zawuyan duka Allah ya musu albarka ban manta da MC mu ba da zu wanda ya tunasar da ni yake magana cewa in zai magana ayi kokari a zu didi da mutane to amma maulan mu Sheikh Islam وسعادة الأنام الحاج إبراهيم يس رضي الله عنه شو ينا دواني بيتي ينا تشيوا يلومونني جهلا أما وعيقنت أن من تجرع من معشارة ما ذقته صبح على أنني راض صفيه بأن قيل جاهل وإن قالوا فتبا له تبه دا شو إبراهيم كيرايي shehu yayi bayani cewa shi shehu ibrahim
beda wani malami kaman irin Shehu Tijjani. Shehu yace malaminsa kuma a zahiri Shehu yace shine alkitabu was sunna. Shehu yace wala yujadu ahadun afhamu minni fihima. Yace amma kaga alqur'ani da hadisi na rasi da Allah ba za ta ba samu wanda kai ni Shehu Ibrahim sani alqur'ani da hadisi ba. To amma Shehu da haka idan Shehu yayi magana da dama sai kaga suna inkari. Sai su ce ba su fahimci me Shehu ke fadiwa ba. To sai Shehu ke magana yake cewa ya lumuna ni jahalan. Zargin da suke mini suna mini zargi ne amma saboda rashin sani. Amma ayyukantu ina da ilimi yakini cewa anna man tajarra'a min mi'shara ma zuqtuhu. Sai Shehu yace sabba. Yace na rasi da Allah dukkan wanda ya kwankwadi wani abu kadan wanda bai kai kashi goma ba cikin abin da ni Shehu Islam na kwankwada. Shehu yace ya rasi da Allah me shi zai zo yana kuwa yana kara. Yace ma abin da Shehu Ibrahim ya fadi ashe Shehu Ibrahim ma bai fadi komai ba. Ni abin da na dandanan ai na gano ma abin da Shehu Ibrahim ma bai gane ba. To ababa da dama haka yake. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yayi zamani Shehu yake cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhudhuhu wama khalafa fatrukuhu. Idan kuka ji ni Shehu Tijjani nayi wani magana a auna da ma'auni na shari'a shine me alqur'ani da hadisi. In kun ganzanci na ya dace ku doki ku aiki da shi. Wanda kuka ga kuma bai dace ba to ku bar shi saboda zai yu ba komai zakai ka fahimci a cikin maganar Shehu Tijjani ba. Zai yu za samu wasu da za su fahimce me Shehu Tijjani ke nufi saboda Shehu Tijjani ya ce bai taba kuskuren barin abinda manzon Allah yake kai ba. Abinda annabi yake kai shi Shehu Tijjani kai yake. Haka kuma maulanmu Sheikh al-Islam wa sa'adatul anam maulana Alhaji Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu an zamna zama na maulidi. Zaman maulidi dole dole baya manta dole sai an tuna da asali. Indai soyayyan annabi ne wallahi ba yi irin Shehu Ibrahim ba. Shehu yana ce mana uhibbuka ma damat hayati wa in amut uraji baqa al-hubbi indi wala hiwal. Ya kai manzan Allah ina son ka sani ya rasulullahi cewa ina son ka soyayya na gaskiya matukan ina da rayu ina cikin koshin rayuwa wallahi ina son ka. Amma ina bar duniya ma na zama gawa a cikin gawayen ma ya rasulullahi an zo za zabe wanda yafi kowa soyayyanka. To ina son baka labari cewa a cikin gawayen ma nafi kowa soyayyanka ya rasulullahi. Shehu yace wannan soyayyan ban son wannan soyayya ya saki sakani na da kai. Wani wuri yana ce mana lakal ahdu minni ya rasulu fa innani. Ya kai manzan Allah ina son ka sani alkawali ne sakani na da kai saboda fa innani lalle ni Ibrahim uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu. Wallahi ina son ka har ma ranan da zan bar duniya a dauke ni a sa ni ramin kabari. Wallahi da soyayyanka ma za a sa ni ramin kabari. Wannan yana nuna cewa in dai soyayyan annabi ne wallahi ba yi irin Shehu Ibrahim ba. Mu koma cikin littattafan Shehu za mu ga Shehu yana mana bayanai da dama har yana cewa wani wuri tawahamtu anni qad masastu muhammadan fa'anakani jahran wa taba li al-baswa. Shehu yace ina yanzam ina zamine dimuwa yazo mini ina yana mini kaman na taba muhammadur rasulullah kaman na doki annuna na taba manzon Allah har kuma yana mini cewa ga annabi ya doki annunsa ya dora bisa kan wuyana har ya kama ni ya jingina ni bisa kan zuciyarsa saboda irin soyayyen da nake mai. Isa zamu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabban annabi sun zamana da annabi da soyayya. Wata rana Anas ibn Malik ya rawaito hadisi wanda ka duba cikin sahihi al-Bukhari ka duba cikin sahihi Muslim
zaka tarar da wannan hadisi lokacin da Allah ya saukar da ya ayan ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Da wannan aya ta sauko a cikin sahabban manzon Allah, akwai daya da ayan ya sauko sai ya saura gida bai fitowa. Da bai fitowa, abokin sa da shi da shi ke zuwa wurin manzon Allah, ana kiran shi Sa'ad ibn Mu'adh. Manzon Allah ya kira shi ya ce, ya kai Sa'ad, dan uwanka na yake kwanakin gaban garin sa. Sai manzon Allah ya ce, alan ciwo yake yi? Sai shi Sa'ad ya ce, ya Rasulullahi, ban tabbatar cewa ciwo yake yi ba, to amma in naje zan jin tambaye shi me yasa bai zuwa wurin ka. Da Sa'ad ya je wurin da shi Sa'ad ya je wurin sa, yace mai, ya kai Thabit? Manzon Allah ya tambaya batunka. Yace, ya kai Sa'ad, ina son ka sani abin da yasa ban zuwa wurin manzon Allah abu guda ne. Kasa Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Idan kuna zama da manzon Allah, kada ku kuskura ku daga muryan ku bisa kan muryan manzon Allah. Waqad alimtum anni arfa'ukum sautan ala rasulillah fa ana min ahli an-nar. Kaima da kowa kun fi sani cewa idan muna zamne gaban manzon Allah, murya na yafi tashiwa da muryan kowa. Isa na tabbatar tunda Allah ya ce, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, na tabbatar cewa ni ina cikin waɗanda za su shiga wuta ranar tashin alkiyama. Sai Sa'ad ya ce, babu damuwa, bari jin kuruma manzon Allah. Ya je ya kuruma manzon Allah maganan, da manzon Allah ya ji, manzon Allah ya ce, ya Sa'ad, ka koma ka je ka bashi bushara cewa ni annabi na ce shi dan aljanna ne. Sa'ad ya koma ya je ya ce mai, ya kai Thabit? Manzon Allah ya ce, a baka labari cewa wallahi kai dan aljanna ne, kai ba dan wuta bane. Tun lokacin sahabbai suka ce idan yazo wucewa sai suna gani cewa ga dan aljanna, wanda tun duniya an tun bashi aljanna, lahirin aljannan giran shi take yi gaba daya. Ba don komai ba, saboda ladabi a janibin manzon Allah, saboda saban girmama manzon Allah. Zamu duba soyayyar manzon Allah. Shi ya bari yau shaykhannanmu suka samu martaba, sha'annanmu suka samu daraja, sha'annanmu suka samu kima a wurin idon mutane. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa, fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Lokaci na duka na duki na tattara a cikin yaban manzon Allah ne. Ba ni da abin da nake yi, salati da manzon Allah nake yi wa yabo, ba abin da nake yi, na tattara duka ina yi ma annabi salati ne, ko kuwa ina yi ma manzon Allah yabo. Shi wuce abin da yasa ni Ibrahim yas qad sirtu jailama, duniya kab gaba daya ni Shehu Ibrahim na zama kaman farin wata ne. Banda wannan, dukkan wani wali yayi ma na duniya gaba daya, wallahi shehu yace, fa indahi shal aqtabu yawman bi mashhadin arahu fayulini ila a'zamil kursi. Shehu yace idan wali yayi suka tattaru, sun tattaru wani wuri neman wani abu, abin an yi an kasa an gigice samun wannan abin. Shehu yace, wallahi arahu atake ni shehu san ga Muhammadur Rasulullah. Idan naga Muhammadur Rasulullah fayulini ila a'zamil kursi, sai manzon Allah ya dauka kari bisa kan wani babban masayi, ina zamne ga waliyan kasa, ina za ka samu fahimtar maganan? Sai shehu yace, fa innahi shal aqtabu yawman bi mashhadin ra'awni wa qalu ilayya wa akhlasu. Shehu yace, idan kutubai suka shiga cikin dimuwa kan neman wani abu suka kasa samun wannan abin, shehu yace, atake ra'awni, ni Ibrahima za su gani. In sun ganni kuma, in qalu ilayya, kowa zai gurfafa mini, wa akhlasu, su salkaka zuciyansu gani abin da suke neman, to ni zan tattara abin sa annun Muhammadur Rasulullah, na sa sa'annan bukatan da suke nema tsakaninsu su ma su samu wannan abin. Saboda me yasa? Udrikum man maba
أفوت من بقى وإن تسابق الرجال أسبق أقضي لكل الأولياء كل المراد مفردا وعلما لا عجز لا كسل يعتريني إن جشو إبراهيم شوتي وليان سنك شودي سوكا وچه وديريكو أبين دا سوكا سامو شوتي والله زر رسكيسو بلي ما شو يا رسكيسو ما دكا إن دا سوكا كيدا مسعي أنا شو إبراهيم ما يفار مسعي إن دا سوكا كي سوكا توكي سوسنن أنغما تو شو أورين شو شي يفار زاجي شوتي وليان دا سوكا سورا كوما والله ناسيري مسو بلي ما أنزو أنشي زاي جايي زاي جي أزو kamin a ce za kai ni ibrahim na tun kai inda ake so a kai wannan ba don komai ba saboda soyayyen muhammadur rasulullah wannan soyayyen yasa bayi wani shehu bayi wani malami wanda wake manzon allah ya sifanta manzon allah a rayuwa irin shehu ibrahim ba mu koma cikin sayril qalbi za mu ga shehu ibrahim yana ce ma manzon allah jama'ata wajudan haibatan wajalala وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة وأنت أتم المرسلين كمالا وكلهم حاز المكارم والعلا وما كالإمام الحاشمي خسالا محمد يا خير الأنام وسيلتي هباك إلهي ما يفوت مقالا صلى الله عليه وسلم شهو ينا يبما زعلا ينا تي يا رسول الله جمعتا وجودا هيبة وجلالا وبنجي سبحانه وتعالى يا تترامى يا رسول الله أبن نبي تترامى كوميبا سبودا يا باك أنن كوتا إرن يند أن نبي كي كوتا باتما سامو ونبا أن نبي كي إرن كوتا مزعلا با أقول وني صحابي كامية مسلونتا ya zo wurin manzon Allah lokacin bai musulunta ba da yazo shi da annabi suka yi fira suka kare zai koma wurin mutanen sa annabi ya ce ya kai sahabi ka zamna za a je a dokun ma rakun ma guda guda dari aka doko rakun ma darin aka basa bayan an kara rakun ma dari ya ce ya rasulullahi ai sun yawa manzon Allah ya ce bai da yawa annabi ya bar aka doko dari aka kara mai yace ya rasulullahi dari biyu ai sun yawa annabi yace kwantar da hankalinka aka doko dari kuma aka kara mai ya zama dari uku manzo Allah yace na baka doki kyauta sahabin ya kama anya yana guduwa har ya je wurin mutanen sa yace ya qaumana aslimu fa inna muhammadan yu'ti ata'a man la yakhafu faqatan ya ku mutane ku yi imani da manzo Allah ku yi imani da Allah saboda manzon Allah Muhammadu yana bada baiwa wannan abin da yake bayarwa wallahi manzon Allah bai surun talauci shi shewe ce jama'ata wajudan haibatan wajalala saban haiban manzon Allah matan manzon Allah da kansu sun kara sun kasa fahimtar manzon Allah wata rana nana Aisha tana ce mai ko da yake baitin an ce Hassan ibn Thabit ya rera amma akwai wasu kuma sun ce ita ma ta rera irin wannan baiti wa ahsanu minka lam tarakatu aini wa ajmalu minka lam talidun nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka kad khuliqta kama tasha tana cewa ya rasulullah wa ahsanu minka lam tarakatu aini tunda nake idanu wa bi taba gan wani mai kyau irin ka ya rasulullah ba idanu wa bi taba gan kyawu da haske da haiba wanda Allah ya yi ma wani a cikin matan da ta haifa ba ta ba samu irin ka ba ya rasulullah har ta ce ka annaka kad khuliqta kama tasha kamar kai kace ma Allah ya kai Allah ka halice ni yanda kai kake so manzon Allah kenan sai shehu ke ce mai Allah ya baka girma haibatan wa jalala wa absartu min dha bahjatan wa jamala shehu ce ni indan na sinkaye irin abinda Allah ya baka na kyautan na girman na haiban shewe ce ba abinda ni ma nake gani wallahi girma da jamala nake gani a jikinka ya rasulullah saboda jamaluka unsun haibatun wa mahabbatun kyawun huskanka ya rasulullah ba abinda yake yi sai dai ediba ma mutun kewa mutun na cikin bakin ciki da an fara sifanta mai huskan manzon Allah wallahi Allah na yayi mai bakin cikin sa shewe ce haka jamala wurin kyau
wallahi ba yi irin manzon Allah ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi abinda bai ba annabawa ba annabi Dawud alaihi salam Allah ya bashi murya mai dadi da ya fara karanta at-taura zaka ga dabbobin da ke sama suna sauka a kasa ne saboda dadin muryansa kifayen da ke cikin ruwa suna fitowa saboda su zo su saulare karatun da annabi Dawud yake yi amma da wannan annabi Dawud karatunsa bai musuluttar da kowa ba amma mu duba manzon Allah manzon Allah ya tashi cikin dare yana nafila Allah sai ya ce mana wa israfna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه ويهدي إلى صراط مستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء وذلك هو الضلال المبين Allah kima manzan Allah ya ce da ka tashi kake karatu saban muryanka wallahi sanda aljannu suka zo suka sauraran karatunka da suka ji suka koma suka ce ya ku mutane na ku zo ku ji Allah ya saukar da wani alqur'ani bayan annabi Musa suka zo suka ji su ma karshe suka musulunta manzan Allah ya sa su addinin musulunci saban karatun Muhammadur Rasulullah Allah ba manzon Allah baiwa da daraja mu duba annabi Sulaiman Allah ya bashi sarauta har yace rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahdin min ba'di innaka antal wahhab ya kai ubangiji ka bani sarautan wanda baka ba kowa ba kai ne mai yawan baiwa ana nan ga manzon Allah ya sauko manzon Allah da Allah zai aiko shi yace ka zabe biyu ka zama annabi basarake ko kuwa ka zama annabi bawan Allah manzo Allah ya ce na zabe zama annabi amma zama bawan Allah da zaban abinda manzo Allah yayi na bawan Allah da annabtakansa annabi Sulaiman in yana tafiya dabbobi ke yi mai lema ba su son rana yi ta bashi to amma mu duba manzo Allah in yana tafiya Allah yayi girgije musamman ma manzo Allah manzan Allah na tafiya zaka ga girgijin bisa kan manzan Allah inda annabi yake tafiya duka girgijin na bisa kan manzan Allah bai son rana yi ta bashi to amma na annabi Sulaiman dabbobi ne wadannan dabbobi za su yi ma su mutu amma wannan girgije Allah ya halice shi saboda manzan Allah ne kawai manzan Allah da ya zabe ya zama annabi ya zama bawan Allah sai Allah ya bashi masayi da annabtakansa da bawan Allah wanda ma annabi Sulaiman Allah bai bashi ba wata rana Urwa ibn Mas'ud Quraishawa suka aike shi yaje wurin manzon Allah da yaje sai je tar da annabi yana zamne sakiyan sahabbai da ya zamna sai ga kaman sahabban irin hidiman da suke ma annabi ko sarakuna bai musu irin wannan hidima saboda annabi hatta miyonsa in zai tufa sahabbai fada ana fada kan miyon manzon Allah ne ana in manzon Allah ya fara alwala ruwan alwalan bai taba kasa sahabbai ana fada kan ruwan manzon Allah kowa na neman ya samu kadan ya sha ya shafa jikin shi saboda ya samu albarkan manzon Allah sai Urwa yaje ce musu ya ma'ashara Quraysh inni ji'tu Kisra fi mulkihi wa ji'tu Qaisara fi mulkihi wa ji'tu Najashi fi mulkihi فلم أرى ملكا قط مثل محمد في قومه والله نايو ورن سراكنا ناجي قيصر ناجي كسرى ناجي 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 أما بن تبغون وني بسراكي إرم مزا الله أتشين صحابا زبا سبودا إرم جرما وانا صحابي كيما محمد رسول الله وانا زمان دا مكي عينيه أبين لكم تترامو شيني مولا مشيرو أحمد تجاني Shehu Tijjani shine shugabanmu ba mu da wani shugaba duniya Shehu Tijjani ba mu da wani shugaba lahira Shehu Tijjani ba mu da shugaba koyina wallahi irin Shehu Ahmad Tijjani a cikin waliyai kaf ba taba wani waliyi irin Shehu Tijjani ba Shehu Tijjani ya take dukkan wani waliyi ko wani waliyin da kake jin sunansa to wallahi almajirin Shehu Tijjani
watarana sidi Muhammad al-Ghali yana zamne shi da almajirin Shehu Tijjani da suna fira wani yace kaza Allah yayi mawani baiwa Allah yayi mawani masai Shehu Tijjani sai ya samu labari Shehu Tijjani ta su gida har yazo inda suke zama Shehu Tijjani ce aina sidi Muhammad al-Ghali sidi Muhammad al-Ghali sai yazo Shehu Tijjani ce ina son ka sani naji kuna magana sidi Abdul Kadir al-Jailani kun ce sidi Abdul Kadir al-Jailani ya ce qadami ala raqbati kulli waliyyin lillahi ta'ala kafafuwana wannan ya take dukkan wani waliyi Shehu Tijjani ce maganar sa gaskiya ne amma ku sani ya ce kafan sa daya ne gafara qadami kafa guda yace Shehu Tijjani ce kuma yana nufi da mutanen zamanin sa ne amma ni Ahmad Tijjani qadama ya hatani ala raqbati kulli waliyyin lillahi ta'ala kuma nakara milladun adama ila nafsi fisuri Shehu Tijjani ce ina son ka sani kafafuwana biyunga shi ya take dukkan wani waliyi tun zamanin annabi adamu in dai wani waliyi na nan a zamanin annabi adamu to ni Shehu Tijjani masayina ya take wannan bawan Allah yace tun lokacin har ranan da za fura kafu sai suka ce akramakallah to bayanin da kai inga baza zo a samu wani kuma bayanka wanda zai zo yace shi ma masayin shi yafi irin naka ba Shehu Tijjani yace eh Allah mai ikon yin haka ne amma rufi alkalam wa jaffati suhuf wannan magana an dauka alkalami wani wali bai sai zo irin wannan magana ba kuma babu an kulle wannan kufa ba samu kuma wallahi ba za samu ba irin shi ne ake tafiya ana tafiya har aka samu maulanmu sahibul waqt maulana alhaji ibrahim anyas radiyallahu ta'ala anhu wanda bayan sa bayan Shehu Tijjani bayi wani wali irin Shehu Ibrahim ba bayi ba samsam wallahi kuma ba za kare yin irin Shehu Ibrahim ba Shehu Ibrahim yana ji a jikin sa yana ji yana ga na wani waliyin da ke takama cewa shi wali ne na yake a zamani Shehu yace ina son ku sani wallahi in dai a bayan Shehu Tijjani ne to ina son kowa ya sani bai wani wali irin ni Shehu Ibrahim ba har kuma ranan da za fura kafo ba Allah ba zai yi wani wali irin ni Shehu Ibrahim ba an yi haka kasashe da dama ka shiga kasar Najeriya an yi waliyai gagga amma wallahi bayyana Shehu Ibrahim suka tabbatar lalle shugaban waliyai na zamanin har zamanin karshe shine maulanmu Shehu Ibrahim ana nan kasar Ghana mun ga da muke ciki Allah ya muna baiwa babba wannan baiwan ba mu son mu rika wannan baiwan da Allah ya muna kasar Ghana wallahi bai irin Shehu Abdullahi ba bai irin Shehu Abdullahi mai Kano ba kuma ba zai yi irin sa ba har anade kasa lamari ne na Allah an tun gama wannan lamari ranan da Shehu Ibrahim yayi wa Shehu Abdullahi mai Kano rawani a ranan akwai waliyayin da ka sani tashin hankali ne ba in ka zo a Kano ga su Sheikh Usman Zangum bare Sheikh Ahmad bin Usman wanda saban martaba da wilaya yana ya fito yace ina Allah ayi tashin kiyama aka zo aka ce akramakallah me yasa kake Allah ayi tashin alkiyama yace mutanen zamanin gaba su sanni bane in kiyama yi kai za su san wani ne wa isa roko na ne yanda suke rena mu waliyan Allah wallahi ina Allah kiyama yi kai su san wani ne ni Shehu Tijjani bin Usman to amma da wannan duka mu kasar Ghana mu Allah yayi muna baiwa ranan da aka yi ma malam mai Kano rawani dukkan wani waliyin da ka sani a ranan duka gaban su aka yi irin wannan abi Allah bai yi irin baiwan ga ya koma wani gari ba sai ka san mu Ghana to ga mu kasan Ghana an ba mu arziki an ba mu alheri wannan arziki da alherin shi muke zagi zamani zaka ga wani ya tashi bai da wanda yake zaga wallahi shi maulanmu Shehu Abdullahi mai Kano kuma Shehu Abdullahi mai Kano wilayan sa da martaban sa da komin sa inda ya gane ne
wallahi bai irin baba ba wali wanda Allah ya nuna mai abu baba yace kamin baba ya bar duniya an saukan alqur'ani tilawa baba yace Allah saurin me kake yi ka karbi ranmu Allah ka bari mu dade mu dade mu dade wallahi shekara bai kai ba maulamu shi Abdullahi mai kano bai bar duniya haka aka yi tabbas ne ba jayayya a ce malam mai kano yace ba ni da futu a rayuwa na amma ranan da zan bar duniya wallahi ranan angwanci na kenan na bar duniya ku ji dadi ku yi murna ranan futu na kenan tsakani na da Allah in dai mu yi maganar tarikan tijaniya kuma a kasar Ghana wallahi tallahi irin abinda malam mai kano yayi ba za biya irin malam mai kano ba malam mai kano bai zuwa na farko bai da na biyu bai da na uku bai da na fudu bai da na biyar har zuwa dari malam mai kano ba yi irin sa ba ba kowani gari kowani birni koyina zaka je wallahi ba wani shehun da zai ce ma bai ci amfani malam mai kano ba koyina zaka je kowa san da yace amfani malam mai kano kowa san da yace albarkan malam mai kano isa yan uwa mu yi kokari mu kula da tarikan tijaniyan mu ina cin lokaci amma ai min hankuri tarikan da muke ciki misali maulidayen da muke yi maulidi daban tarikan tijaniya shi ma daban maulidi daban tijaniya shi ma daban tarikan tijaniya barika tasba shine kaidan tarikan tijaniya bane tarikan tijaniya ba kasa tasba wuya kana yawo shike nuna wa kaidan tarikan tijaniya bane tarikan tijaniya ba ce ba shine kasa hoton shehinka kana yawo shike gwada wa kaidan tarikan tijaniya ne tarikan tijaniya shine a zo a same ka da'irin wazifa ana wazifa da kai shike nuna wa cewa kaidan tarikan tijaniya ne mukaddami a same ka kowani lokaci da'ira bai yi wa mukaddami kana zamne gida an bude wazifa jauhara sannan zaka tashi ka zo ka zama wai kai ne mukaddami a'a ka bari a same ka wurin kamin annabi ya shigo da an bude wazifa annabi yana wurin sahabban na wurin bayin Allah na wurin da wazifan da yin hailalan shike nuna wa kaidan tarikan tijaniya ne fa shehu tijani ya ce ranan tashin alkiyama yana son kowa ya sani matsayin da yake da shi da almajiransa wallahi wani waliyin Allah ko ya matsayin sa yake tsakanin shi da Allah ranan tashin alkiyama ni Ahmad al-Tijani inda ni da almajirai na muke wani waliyi bai isa ya zo ya saye wurin ba amma su wane ne almajiran shehu tijani su ne waɗanda ke zama da'ira su ne waɗanda ke lazimi su ne waɗanda suke wazifa in an zari ya zo ma wazifan ana biyan sa shehu tijani ya ce man tarkal wazifata thalathata ayyamin shattata Allahu shamla duka wanda ya bar wazifa min gairi uzrin shar'i ba da wani an zari da lafiyan ka ana wazifa kana zama wurin shan ataya ana da'ira da'ira da wurin zaman ataya wancin yafi wani wuri inda annabi ke zamani fa shehu tijani ya ce law alimtum ma fil wazifati min al fadli la ataytumuha walau habwa ta ce kun san falalan da ke wurin da'iran wazifa ko da rarrafe ka da kai wallahi ka yi rarrafe ka je da'ira ba mu wazifa zamanin ga hailala bayi zaka samu wasu muridai ranan juma'a kawar su suke zuwa hailala ba zuwa juma'a dai zaka ga an shiri na zuwa za je hailala sauran wazifan bayi ya wuce babiya shehu tijani ce kabar wazifa kwana uku in ba da wani an zari ba shehu tijani ce wallahi sai Allah ya tona maka asirinka yace wanda ya bar wazifa kwana bakwai shehu tijani ce kade ba zai kusance ni duniya ba haka lahira ma ni shehu tijani ne ban san shi ba wanda ka karbi tarikan tijaniya baka zo da'ira har kwana 40 ba kan banza da lafiyanka ka zama na gida kwana 40 shehu tijani ce wallahi baka barin duniya da lamin lafiya zaka bar duniya cikawanka ya zama mummunan cikawa Allah ya kiyaye kowa mu sani yan uwa yanda muke cika da'ira wurin maulidayen mu mu yi kokari muna kulawa da da'irar wazifa komin da kake neman
sirrin da kake neman komin da zaka samu wallahi yana karkashin da'ira mu kula mu zama yan tarika na gaske kada mu zama yan tarika yan baki mu zama yan tarika yan yin aikin tarikan wanda duniya mun bar duniya kamin mu bar duniya da karbi ran mu shauti jani ce sai annabi ya zo ya saye kanka ana karban ranka a sa karamin kabari da manzon Allah ana ta da kai kana tare da shehu tijari na za ku fi maq'adi sirkin inda malikin muqtadir da kun je wurin shehu tijani ya kama ku ya kai ku annabi Muhammadur Rasulullah manzon Allah kuma ya kama mu ya kai mu kusa da ubangiji ubangiji yayi mana abin da bai yi ma kowa ba isa yan uwa mu yi kokari wazifan nan kada mu yi wasa da shi ba tarihin shehu tijani ma mai shehu tijani ya ba mu shehu tijani ya ba mu wannan tarika wanda shehu ibrahim ke cewa fali fi tariqil khatmi manhaju wa fi tariqil ghairi la atanahaju tariqun biha tu'fa aljara'im kulluha wa walijuha fi illiyina muwallaju shehu ibrahim yana cewa fali fi tariqil khatmi manhaju banda wani anya wanda ya kai wannan anya na shehu ahmad tijani amma wa fi tariqil ghairi la atanahaju anyan wani daban banda shehu tijani ni shehu ibrahim bazan bi wannan hanya ba saboda wannan hanya tariqun biha yu'fa aljara'im kulluha wallahi dan tariqan tijaniya ko me ka aza inda ka zo ka zama na gaban da'ira na lefi ka aza ko ya nauyin sa yake kamin ka tashi lefin duka Allah ya yafe ma inji shehu ibrahim yace ranan tashin alkiyama kuma muna illiyina mu da annabawa mu da waliyai mu da manya manya wanda maulana shehu abdullahi ne kano ke cewa ranan tashin alkiyama wallahi mutane za su yi mamaki shi wane ne shehu abdullahi ne kano a ranan Allah zai yi mai abinda Allah bai yi ma kowa ba a ranan Allah zai bashi abinda Allah bai ba kowa ba ba don komai ba yan uwa mun san baba ya fi kowa da rikan tarikan tijaniya in dai a gana ne wallahi in dai da sunan tarikan tijani wallahi ba yi irin malam mai kano ba da malam mai kano ake bude wazifa da malam mai kano a kare wazifa da malam mai kano ake bude hailala da malam mai kano ake kare hailala girma ya zo malam mai kano hatta saboda sun alkawari wanda ke tsakaninmu da shehu tijani zaka ga malam mai kano ya zo da sufa zai zo ya zamana da shi ake wannan abin to mun da muke bin shi mun ce muna son shi wannan abin ba mu yi shin mu masoya ne na gaskiya ne wallahi mu ma masoya ne na gaskiya ba soyayyen mu bai cika ba isa mu yi kokari yan uwa mu kama abinda shahannan mu suka ba mu da wannan zamu rayu mu bar duniya komin mu yayi kyau mu tashi ranan tashin alkiyama komin mu yayi kyau aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa atubu ilayh takbir Mm-hmm.